na yanzu a firamare election ma kake gani zai kawo a na shugaban kasa a teku mana a teku yaman ha lalle kai banza ne ina I cut a firamare election kap sula lami inda haka ne kwata-kwata baka san wani ka firamare a teku ne ka shi ne muke sa da zai kawo firamare idan kake tunanin wannan amma sula lami do shi ne wannan da zai kawo firamare election gaskiya baka san abin da zai yi a PDP da sula lami do ke ba a kasa ba ka sani ni ko na sani ya ni ko na sani Salamu alaikum. wa alaikum assalam Me yake faruwa ne haka? Ina can ina zaune kuna wani musu da ba da ku ya dace ba. Kai yanzu gidan azumi baka san ma waye kai muku katin din taliyan nan ba da buhun shinkafa da ta kai muku. Baka sani ba ko ka sani? Kai gidanku da sallah nan ta kama. Dan tauran da aka yanka a gidanku aka yi muku. Ina aka yi muku kuka ci sallan nan da shi. Ka san wanda ya kawo? Omo da kilin da ake raba muku duk sati a karamar hukumar kunkure. Kun san wa yake ba ku? Kuna matasa kun zo sai wani zance kuke na wani abun ma da ba shi zai fishe da ku ba. Ku dawo karamar hukumar kunkure ku ga waye da ya ce da ku. Yabawa. Kun zo sai wani zance kuke wani a tiku. Waye ina can ina jin ku. Ba wannan musu ne ya dace da ku ba. Ku miƙe tsaye ku tallafa wanda ya tallafa muku. Ba ku tsaya kuna wani firar da ba ta dace da ku ba. Yanzu Comrade Adao Bashir Barko shine kadai wanda ya kamata a ce kuna zancen sa ba kuna zancen wasu can daban ba wanda ba san da ku ba. Ai wanda yake tallafa ma bawan Allah nan halin mai gidansa iyo Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kafas Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kafar Comrade Adao Bashir Barko. Duk wani halin kirki nashi ya ɗiba shi yake. Ai matasa kamar ku a ƙaramar hukuma kamata su tsaya suna wani zance ma da bai kamata ba. Ni yanzu zan bar ku amma ya kamata ku tsaya ku tunani wa ya dace ku tsaya ku fuskanta a ƙaramar hukuma ku. Yanzu dai sai an jima ni dai shawara ce na ba ku. abin da gane iga gaskiya ne kaga yanzu a filin mu wa ya mana jasi wa ya hada mana wasan kotu ko ba haka ne ba kuma sai da gane tabbatar da gaskiya gaskiya tabbas ba ai kamar komar da dawo bashir a karamar hukumar kunkuri gaskiya ne amma abunan da zagayen ta ba kamar komar sun samu dan halaka wani irin wani ake so gaskiya ni ma tun da wannan mutum bai ji gaba ɗaya ne tunani ni gaskiya abin da gaskiya kamata ai komar da dawo bashir duk wani matayi da yake kewayen kunkuri da cikin bukure kamata ai ya tsaya ga komar da dawo bashir gaskiya dai yi kamata a ji ko ba gaskiya gida ma zan tafi yanzu ya gaskiya ne ma tafiya shikenan Ga kwamarar ga abba kanawa